Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To, ina ma abota kallon Indiya Hausa wanda suke so su sauke sababbin fina-finan Indiya Hausa musamman wanda ake yayi a wannan zamanin 2024. To, na farko dai zamu ce ku mun magana ta kan wannan lamba wanda kuke gani akan sikirin. To, idan mutum ya mun magana yana son shiga tsari namu na fina-finan Indiya Hausa, to za mu yi cikakken bayani da za a yi rijista da mu har ya shiga wannan tsarin namu na fina-finan Indiya Hausa. Kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya zai iya rijista da mu. To idan mutum ya yi rijista da mu, to matsalar shi ta fina-finan Indiya Hausa ta kawar ta ƙare kenan. To sai dai har ya gani da wani, kuma idan shi ma yana so ya tura ma wani fina-finai akan lokaci. To wannan group ne ke gare mu wanda muke saka mutan a ciki. To idan muka saka mutum a ciki, duk wani fim wanda yake so na duniyar nan, kama daga fina-finai wa'anda suka fito a baya mutum bai samu damar kallo ba, da sababbi masu zuwa. To da zaran ka mun saka ka a cikin group namu, to da zaka samu fina-finan ga sunan lafiya lau. Kuma da zaran fina-finai sun shigo, to idan mutum yana cikin gurbaɗin, to za ga fina-finai ga sunan sun zo tare da fattosinsu, kawai mutum ya dangwala ya yi kallo ne. To idan kuma yana son saukewa, to zai dafa kibiya zai sauke kai tsaye da ya rake zuwa cikin washi. Don haka ku gaggauta yi mun magana ta kan wannan lamba wadda kuke gani, domin ba muku cikakken bayani da za a yi haƙuri rijista da mu domin samun wannan fina-finan kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya. Idan har yana da rijista da mu, to za ku iya mun magana ta kan wannan lamba. In dai matsala ce ta bangaren fina-finan Indiya Hausa, to idan mutum ya mun magana, to insha Allah ta kare kuma da wajen shi sai dai ya gani da wani idan har yayi rijista da mu ya bi tsari namu, to insha Allah kada ku manta fina-finan da muke kawo muku tallasu wa'annan fastocin akan YouTube, to ba za ku samu su a ko ina ba, to sai ku kora ganin tallarsa hakan ga. To wannan tallar da kuke gani ba ƙarya ba ce, ku yi magana da wannan lamba kai tsaye. Idan kuka yi magana da wannan lamba, to za a muku cikakken bayani yadda za a yi haƙuri rijista da mu domin samun wa'annan fina-finan fassara ta kowane kamfani, kama daga Sultan ne, Yusuf Zamani ne, Alhussein ne, Algaita ne, kowane kamfani dilat mai fassara fina-finai, to muna kawo fassara tashi. To idan mutum ya mun magana ta kan wannan lamba, insha Allah za mu muku cikakken bayani da za a yi rijista da mu kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya. To mun gode sosai, muna godiya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mu subscribe, sannan kuma ka danna mu alamar ƙararrawa domin samun tallan mu da zaran mun dora. Kuma dai ka kumanta ku yi mun magana ta kan wannan lamba, insha Allah za mu muku cikakken bayani da za a yi haƙuri rijista da mu. To mun gode insha Allah. Anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo.